Assalamu alaikum, sunana Ɗanliti ƙanin Hassan da Usaini. Yau ma dai kuna tare da ni a labarin safiyar Juma'a 28 ga watan 8 2020. An samu ƙarin mutane 296 da suka kamu da cutar coronavirus a Najeriya, jimilla 53,317. Gwamnatin tarayya ta ɗage sake ci gaba da zirga-zirgar jirgin sama na ƙasa da ƙasa zuwa ranar 5 ga watan Satumba 2020. Gwamnan Ganduje na jihar Kano ya ce ba zai ɓata lokaci ba na sanya hannun zartar da hukunci kisa ga matashin da ya ɓatanci ga annaba jihar. Fadar shugaban ƙasa ta musanta rahotanni hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS game da tattalin arzikin Najeriya. Dattawan Kano sun kai ƙarar Ganduje wurin Buhari na kin amincewa game da amso bashi da zai yi na gina jirgin ƙasa. Ministan wutar lantarki Injiniya Sulaiman ya ce Najeriya ta kashe dala biliyan 6 kan wutar lantarki. Mutum 16 suka rasu sakamakon mummunar hatsarin mota da ya auku a jihar Zamfara. Zaɓen ƙedo hukumar zaɓe ta INEC ta ce za ta yi amfani da rijistar zaɓe 2019 ne a wajen gudanar da zaɓen. Sanata Ali Dumme ya ce ba ya iya zuwa majalisar saboda matsalar Boko Haram. Taliban Najeriya da take kwaifin sun karyata a bige ku gafarce ni. Ɗaliban Najeriya da ke sani sun karyata a bike da bire da ce ana karkashe ɗaliban a can ƙasar. Za a tomi mutum miliyan 50 da ba su yi zane ba a ƙasar Egypt. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 100 kuma ta rushe sama da gidaje 500 a Afghanistan. Matar da aka fara yi wa gwajin allurar rage karfin COVID-19 a Amurka tana cikin koshin lafiya. Wannan shine iyakacin labaran safiyar Juma'a, sai ku gafarce mu zuwa labaran yammacin Juma'a. Na ku Ɗanliti ƙanin Hassan da Usaini. Na gode.